Wannan abin ai gajeren zango ne, ai ba dogon zango bane. Suna wasan kwaikwayo, suna isheken cin san menene iya kuruciyarki. Shine zaki ji dadin wannan. Ana son kallonki, ana bukatar muryarki, ana bukatar menene da menene. Shekara nawa zaki kina jin dadin wannan? Shekara 20. Daga shekara 20 kin so ma kyan ya fara tafiya. Wa'ansu kuma suka taso sababbin tashi. Yadda kika fitini mutane su ma za su zo su fitine ki. Sanadiyar su ba a son a kalle ki ko a ji muryarki. A lokacin zaki koma gida ki zauna. Sauran rayuwanki zaki shekara 100 cikin takaici da tashin hankali kiki. Amma ai ka daura zuciyarki. Kika je kai aure kika hayayyafa. To da wacce ta fitar ta je ta kiyin aure ta je ta ji dadinta kuruciyarta ya garunta 10 ga sunan kyawawa ake kawowa ba za a kawo mara kyau ba don ana so a dauke zuciyarka ne. Shekara nawa zaki zauna kina yi iya rayuwanki ba za ki shige shekara 20 kina cin moriyar wannan kuruciya ba. Da zaran lokaci ya wuce kuma zaki zauna iya rayuwanki kina cikin takaici. To wacce ta zo ta je ta yi aure kuma ta zauna ta hayayyafa. Tana dada tsufa, tana dada jin daɗin rayuwa. Ta girma, ta tsufa jikoki lokacin za su zo su mai da ita me? Su zo su mai da ita sabuwar abu. To za ta ji daɗin rayuwarta har da za ta shiga kabari. Da ke da ita wa ya fi cin moriyar rayuwarsa? Wannan ta fi ce ta fi cin moriyar rayuwa. Don ke kuruciyan ake bukata. Kuruciyan ko ba ta shige shekaru 20, 25, 30. Ni ya yi yawa shekara 30. Da wahala ma ya kai shekara 30. Ba haka ba ne ba? To shi yasa haka kai ma kishin addinin a zuciyarka. He ka aura ka gani to amfanin me nake samu? Ranar lahira Allah zai tambaye ni. To bari na yaki zuciyata. Na daina daya a cikin 100 din. In kai kokari ka rage daya a cikin 100. Ya zama 101 kenan ko 101? Ya ragu kenan ko ya karu? Gobe kuma ko sati mai zuwa ka yaki zuciyarka ka cire daya. Ya zama nawa? Sati mai zuwa ka cire ba uku ba. To Allah ya ga zuciyarka kana fushi da fushin Allah, kana yakin abin da yake bata addini. To sai Allah ya kama dauki. Shine wallazi na tadau zadahum hudan wa atahum taqwa. An fahimta? In kana so ka fara ka gwada ka gani daga yau.